Su lafiya da haka da samun boka. Ana taimako na zo ne ba? Na zo neman taimako ne don Allah ka taimaka. Wanda su lafiya? Araba, ina fa lafiya. Ina cikin masifa. Na shiga tashin hankali. Allah raba mu da bala'i. Wato ko araba, mahaukaciyar nan ta sa na a biyu. Ta hana ni zaman lafiya. Na rasa ina zan sa raina. Duk inda nake kasuwanci sai ta zo ta firgita ni. Duk inda nake sana'a sai ta zo ta firgita ni. Arama. Ya zan gida raina. Bai jawo kamar da su. Bai jawo da ba kuma ba ne za a abin illa sanadiyar rashin lafiyar mahaifiyata. Sannu umma. Sannu umma. Ka an so mu magani ina. Sannu umma. Sannu. Ka an so mu magani. Na je jiya da daddare baya. To kuma yau da safe na je ba kuɗi a jikina amma akwai wanda na yau aiki nan da minti 20 zan koma ya ce in zo in karɓa. Sannu umma. La ilaha illallah. Umma, za ki sani yanayi. Za ki sani yanayi. Allah yadda. Sai na ga bikinka. Allah yadda. Na ga bikinka insha Allah. Alfarma annabi da alqur'ani. Kai kadai Allah ya bani. Ya Allah na umma. Umma dan Allah. Ki taimaka min ki daina tayar min da hankali. Aba umma. Kai kadai Allah ya bani ba zan mutu ba. Allah yadda. Sannu umma. Umma kina jin jiki. Sannu umma. Ba zan mutu ba. Ba za ki mutu ba. Ba za ki mutu ba Allah yadda. To ta ai ba mutuwa ba. Ni ne shaida babata. Kohana ya kare. Sannu. Sannu umma. Sannu. La ilaha illallah. Sannu umma. Za a take sa da kuka fa. Take sa da kuka don Allah ki haƙuri. Kai kaɗai kake da gaba. Na ba ta Allah ta shi ka faɗa ta. Abu. Sannu uwata. Sannu uwata. Sannu babata. Wai kwan ƙarin da ki ne. Sannu uwata. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya uwata. Insha Allah zan mutu ba sai na ga auren. Allah ya da. Sai na ga bikinka. Allah ya so uwata. Sannu. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Sannu. Kai. Umma. Kuma wasu nan namu likitan nan zai kira ne zai ƙara duba ki. Ruwa a samu. Ruwa ko? Iya, yin ƙarin ruwa. Haka ne. Sannu babata. Kuɗin ƙarin ruwan ne dai. Sannu. Ka buɗe kazan nan ka siyar mana. Kaza? Kaza umma? Tun da ita ɗaya ce. Haka ne. Umman kaza. Ba ki da lafiya kaza kike kira umma. A sai da ita. A sai da kazar ko? Sai da ita. To sai da ke yanka miki za a yi. A ta yi jaka 3 aiko. Za ta jaka 3. Sai a ƙara ruwa. To umma. La ilaha illallah umma. Ki dinga adana taronki. Kirji. Kirji. To sannu umma. Sannu. Allah ya sauke. Sannu umma ta. Na ilaha illallah.
umma. Tunda ya ishe ki haka ko? Ya ishe ki haka. Ngoro. Na koshi. Ngoro. Sha umma sha. Sannu. Kina da sauki sosai ko? Alhamdulillah. To shi kenan yanzu ga umma sai ki ɗauko maganin ki sha ko? Ba zan sha magani yanzu ba. In sha na ɗan ci abinci na sha ruwa dawowa zai yi. Ya dai na an jima na sha. To a bar shi? To shi kenan. Allah ya ƙara kuwa. Allah ya ƙara sauki. Allah ya ƙara sauki. Ai umma jikin ma yayi kyau ba sosai. Yayi kyau wallahi. Numfashi na ne kawai zai nake jin shi ba daidai ba. Zai daidai umma zai daidai ba ki da sauki. Allah ya sa. Amin. Amin umma. Amin. Ai umma akwai alai wannan nan ba. To shi ne mun magana cewar goban Allah ya kai mu karfe 7 in zo in karɓi ka aiki. Ka aiki na kodago da muke zuwa na siminti ba. To goban Allah ya kai mu zan je ka ce karfe 7 yake so in fito. Domin za mu yi aiki a gidan sa. Amin. Ai umma ne tunda kike kai min addu'a fa. Kike taimon faɗa akan rabu da wannan budurwar ta. Tun da rabu ita nake ganin waraka. Da abin da na samu ita nake karbewa umma. Wallahi. Allah shi albarka. Amin. Allah ba ka larar jinya ta da kake. Kuma ai kaina ne ba. Umma, rayuwar nan fa yanzu fa dan adam fa yabi uwarsa. Yabi uwa. Haka Allah ya ce mana. Haka fa malam Nafi na bayan layin nan. Matar sauki ma jiya naga an tafi da ita asibitin ma. Wallahi. Amin.